namu sarkin aiki. Akwai masala in ya ja zai yanke su. Dani kabajan shi yake ta kurosin. Rafa baran ya cike a gabansu. Nisa jiya Ramus wannan shi ne kaftin. Mai mintin karshe muna da mintin Ramus. Mai alhajin bawa mai taimako ya aiki. Kaftin namu shi ke shigar da petition. Alhajin bawa ina gwanin direction. Da an yi crossing a take za ya yi action. A extra time ya dauke mana tension. Baban gola mai tsari ragar mu. Kela na bas bai barin su ci mu. Cikin 'yan benci mun siyar da dalili. Ai ya iya kwallo amma akwai shi da zilli. Mun karbi kuɗin mu can mun gyala da nina. Isko isko ga isko disko. Sarkin yanka isko ba shi da sako. Akwai asansiyo mai yanki soko. Da Lucas Vasquez mai jansa a loko. Akwai kabacin ma shi ya yanki babba. Ya yanki piki ai asiyan shi da riba. Mun siyo lurwanti za mu kwashe riba. Sablas ya zo wancan na Real Betis. Akwai kuma ciyo mai kabarin masalo. Akwai madanacho sannan akwai valejo. Akwai kuma kiko wannan dogon gola. Hala madre, hala madre, hala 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 madre. Camino a Cibeles y ahí en Cibeles.